Babu abin da ke sanya ni bakin ciki irin na tuna zan mutu in koma ga Allah, cewar Maryam Yahaya. Ficacciyar jarumar Kannywood Maryam Yahaya yayin zanta da BBC Hausa ta haida cewa babu abin da ya bakanta mata rai kamar ta tuna cewa wata rana za ta mutu ta tarar da Allah mahaliccinta. Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata ne jarumar ta yi wani gagarumin ciwo wanda ya sa ta fita daga hayyacinta, har wasu suka dinga tunanin ma mutuwa za ta yi. Jarumar ta bayyana cewa babu abin da yake sa ni bakin ciki kamar na tuna zan mutu tarar da Allah, cewar jaruma Maryam Yahaya. Idan ba ku manta ba dai ciwon ya matuƙar sauya mata halitta ta kai ga waɗanda suka santa ba sa gane ta. Yanzu dai haka ta warke sarai tamkar bata taɓa ciwo ba. A ranar Alhamis 7 ga watan Maris, a wani bidiyo wanda BBC ta wallafa na tattaunawar da aka yi da ita, ta bayar da takaitaccen tarihinta kamar yadda ta ce, "Ni dai sunana Maryam Yahaya, an haife ni garin Kano, unguwar Goron Dutse." Da ta ci gaba da cewa ta yi karatun firamare da sakandare. Sannan tun tana karama take sha'awar fara fim, wanda yanzu haka take godewa Allah kan fim ɗin da take yi. Ta ce ta fara fim a shekarar 2016 wanda ta fara da fim ɗin Mansur, kuma yanzu haka ba ta san yawan fina-finan da ta yi ba, kuma dukkan su tana son su sosai. Yayin da aka tambaye ta abin da yake sa ta farin ciki, cewa ta yi, "Gaskiya abin da yake sa ni farin ciki abu ne guda ɗaya, babu abin da yake saka ni farin ciki kamar in ga iyayena da 'yan uwana cikin farin ciki." Yayin da aka tambaye ta abin da yake saka ta bakin ciki, sai ta kada baki ta ce, "Babu abin da yake saka ni bakin ciki irin na tuna cewa wata rana zan mutu koma ga Ubangiji na." Dangane da abincin da ta fi so, ta ce tuwo miyar kuɓaya ɗanya, kuma ta ce ba ta da babbar ƙawa a Kannywood, mahaifiyarta ce ƙawarta. Ta ce a Kannywood tana da yayyi mata, iyaye da kuma ƙawaye masu ba ta shawara. Ta ce ta kasance ta taɓa zuwa ƙasashe irin su Saudiya, Dubai, Gambia, Nijar da sauransu. Ta ce tana burin ta rabu lafiya da duk 'yan Kannywood kuma ta yi aure, kuma tana da burin yin harkar siyasa.